idan ka ci da ɗanka dukiyar haram, matarka ka ci da ita dukiyar haram, Allah zai kwashe wa gidanka da zuriyarka albarka gaba ɗaya. Saboda gidanka duk wanda ya ɗaga hannu Allah ba zai amsa ba. Allah yana mamaki ne ma, ta yaya ma za a amsa wa addu'ar wanda aka ciyar da shi, aka shayar da shi, aka yi mai tufa ta haram, sannan kuma ya girma ya ci gaba da cin haram. Saboda haka ku kiyaye, da Allah yake yaban masu imani a nan. Ka taɓa gina masallaci, ka taɓa gina makaranta, ka kai 'yan uwa da abokan arziki aikin hajji, ka sai musu ragon suna, ka sai musu ragon layya, amma tsakaninka da Allah ka dubi ina ne ka samu waɗannan kuɗaɗen. Idan ka same su ta hanyar halacci ka fi kowa sani, domin annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal karara take, haram karara take, amma a tsakaninsu kuma akwai abubuwa masu rikidewa kamar halal kamar haram. Sai annabi ya ce faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk abin da ya rikita ka kasa gane halal ne ko haram, sai manzo Allah ya ce wannan sunan shi mai rikitarwa. Sai annabi ya ce in kana so ka kubuta da addininka da mutuncinka, to ka kauce wa wannan abun.